mutumin da kika san asalin shi ma ya san asalin ki, kuma dan uwanki na jini, shi ya dace ki aura Farida. Alhaji Sani dan uwana ne kuma yana da iko da 'ya'yana, ko da raina kuma ko bayan raina. Amma dai yanzu ai a raye kake ko? Ai da kai da kaya duk mallaka na miya ne. Wannan kalma ce ta Bahaushe. Wani kayan ya fi karfin wani kan, ballantana har wuyan ya dauka. Farida ya tashi. Sun nutsa cikin son junansu, alƙawari bisa amintar juna. Ki ci gaba da yin haka. Au Hajiya ta ita kadai ce take son ka? Ni mace ce wacce take da 'yanci. Kada zuciyata ta buga Farida. So da hawaye. Tara ba shi da kuɗin da zai aure ki. Ki kwantar da hankalin ki aure ni, sai ki ji daɗin rayuwa. Kamar ganin motar nan tana tafiya, wallahi ina iya buɗe ya fita. Kuma na san ko mutuwa ne kafin a binne ni, Muktar zai bi bayan. So da hawaye, sabon shiri mai dogon zango. Asiri ya miki na sani, shi kuma asiri yana da lokaci. Wallahi Hajiya tun ɗazu nake kiran wayar Muktar, har yanzu na kasa sani shi a waya. Ta da kokiya shi ba zai iya tsoratarwa ba, ballantana mutum mai kima da daraja wajen Allah. So da hawaye. Ka je ka siyar, ka kawo kuɗin aure na gidanmu. Soyayya gara mutuwa ma ta dauke mani da kai musanyaya da dai araba mu bara kan ma zai fi sauki kukan zuciya kullum ina dare min yo saboda juna amma ana san raba ni da kai. So da hawaye. Babu wanda ya dace ki aura irina. Ya shiga uku, kika ce min aikin shi kamar yankan wuka ne. Abin da ya duba ya gani ke. Wace rana ta ƙarshe da zan yi ban kwana da ku, don wallahi mutuwa zan yi. To, bismillah ko?